Ashe akwai abin da mai so yake so, sannan akwai abin da zuciya take tsoro. Ba ni so ki san hakan kanki na je bidar horo. Zana karata ki ba zana bari ta yowayo ba. Tun da san ki na fara to ki yarda mu jera. Ban aminta lalura ba za ta raban da ke. Labari zana baka kan tsari soyayya na binta na shirya. Labari zana baki kan tsari. So da Izza, so da Izza. So idan ya zama cuta, haƙuri magani ne. Yar uwa ki ɗan sa lura, ki fahimta ki gane ba abin da so bai sawa. Dan shi na daban ne mai da sarki bawa, aikin ƙauna ne ba ruwansa da izzarki. Ko kewa ce zai ladabtar da ke ki gane so ai cuta ce. Daure ki bar damuwa. Gashi mun zo dai kuma kuna cewa kamar ku dai ba nan bane ba. Waye gaya ma ba nan ba? Duk nan garin akwai inda akwai elim ne bayan wani elim top Nake tunanin ko. a dai shuka mu kawai ni fa na fage ji ba ni ba na san irin Wow, ga yar halatta na biya kwa kenan. wani ta riga ta gama shuka mu tun da yake Assalamu alaikum. salamu Na wuni. ayi lafiya Na bar ku na ta faman jira na ko? Wallahi ai na dauka ba za ki ba tun dai da zuciya ta take dukan uku. Ni na isa? Ban isa ba. Wallahi kin gan su nan sai ba a soke ta mutum da suna ta magana a kai. Wai ba za ki samu zuwa. Ka gane su. Na kawo maka wani bazata. Na jira ni yanzu nan zan je in dawo. Ai dole dai yi ba. A ji wani sabon jira kuma a wai ba zaton nan da mu kuma shi kadai ne ki ba mu amsa ba. Ku je ku jira ni. Ina zuwa wannan ban san ai dawa ne kadai. Ku dinga samun sauki na san insha Allah ba za ta ni ban cika son jira idan mata ga wasu gaskiya ni har na ma da jira da ba ki da jira na ka ku dan jira ka dan Allah ka ai ina dan kika ga gurin ina ta baki labari yau dai Allah ya yi ki wallahi gurin kina ta rubuta da gurin ni bi Zara matsala na fa da ke kenan ku sha'awa wow ya kika ga Adam plantain din da nake ta baki labari a can gurin kai kawata ke mun kin ce ko ki je ki so ni wallahi ni zan siyo ko ba za ki ci a ke ba a miki gwanin ta tsakani da Allah kawai ki je ki ci zan jira ka wallahi da ki dan dana ki ka ji ba Adam plantain yana da daɗi ba wallahi Salim an yi yaren nan za ta dawo kuwa kuma ka san gashi dare na yi anya za ka duba faɗa zuma ka sha jira ka sosai ta yana duba ta taya ne yau ku ne ko in duba ta ya ne kamata dan gaskiya ni na ga na kusa gajiya da jira wallahi ya ji da mata ka je ka duba ku dai kuna da gajen hakuri wallahi ni ne zo ka raka an da ina da
Wa ni za ka iya bi ka ku kyale ni kaɗai a nan. Ka je kai kaɗai ka dawo kuma kai kaɗan ma in ka je ka daɗe. Ka dawo. To ba damuwa ku kwantar da hankali ku yanzu zan janda. Kai? Wannan ba Faridan ba ne. Ka duba wanda nake nema ta je ta zauna a kan tana zaune ta bar ni ina jiran ta. Farida in ji. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke wannan kyakkyawar zuciya mai cike da tausayi da jajircewa. Ina kika tafi haka kika bar wannan marairiyar zuciyar nan tawa a cikin zulumi da kokonto da son ganin wannan bazatun da zaki bani. Ai na yi ƙoƙarin jira amma na kasa shi yasa na yi tattaki na biyo bayar a bar ƙaunata domin kuwa duk inda ka ga wata to fa akwai zara a kusa da ita. What? Why ka? Inna lillahi. Don Allah kike haƙuri. What? Malam why ka? Ki haƙuri. Wallahi na ɗauka Farida ce kuma budurwata ce na zo. Me ya Ina kai son ke? mata magana don Allah ki haƙuri. Na ɗauka budurwata ce don Allah ki haƙuri. Ki haƙuri Hajiya. Soyayya an ce jigon rayuwa. So da Izza. So da Izza. Adam plantain duniya ne. Zara? Zara! Haba me haka? Ga Adam plantain ɗin. Ci ki ji. Wallahi da daɗi. Kan ba zan iya ci ba. Zara, ki ci mana. Kin ga ke ma na siyo miki fa ƙwara ɗaya don na san bai dame ki ba. Zan ci ba. Kin san ba na ci irin. Zara har da ke fa na siyo. To tun da kin matsa miki amma ba a tsaya. Wallahi ma abu suke da haƙi da ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina shi Habibin nawa ya tafi. Ba ku haɗu ba? Ba mu haɗu Wanda ba. muka yi na mun daɗe bai biyu bayan ki ba. Ta gani na gaya ma. Jira muke ta yi tun da. Shi kuma rashin haƙuri ban gan shi ba. Ke ma kin gani. Jira amma nan bayan ki duk mun tsayi mun daɗe muna. Tun da oke muna ma jira tun da muna jira shi ke ma kin zo. Ok, bari in jira shi. Azan kina Allah ya fara gaskiya. Sai na rome ta tafi. Wannan baban soyayya ne. Ai ga can mutumin da muke tunani ta nan kuma ta yi to ka ji ko ma ga Kin dawo kenan. Ina dawo. to kai mai dokar gyangyaɗi kuma sai ya buge da bacci. Wallahi na ɗan zagaya ne na daidai wanda ne ba na ɗan zagaya baya. Tun ɗazu ta dawo kai ma muna tunanin dawo ka ta nan kuma. A bani ba zaton da aka ce za a bani. Zan baka ba zaton amma sai mun keɓe ni da kai. Ba sai kun keɓe ba za mu ba ku wuri. Maybe na kin ce mu ke ɗan gefe. Kuma har yanzu dai ni na matson kai ba zaton da ka ce za ki bani. Zana baka ba zaton amma sai ka rufe idanunka. To, kina rufe da ko zai yi. Ta rufe. Miƙo min hannunka. To juyo. Wa baby na Na'am. agogon nan ya yi kyau wallahi ofa. Allah?
Wannan agogon da ka ga na baka na alƙawarin ne tsakanin ni da kai. Ya kasance yana tare da kai idan kana agogon tamkar kana kusa da ni. Wow, baby na shi yasa nake son ki, nake kaunar ki. Bana roƙon Allah ya kawo silan da za mu rabu da ki. Amin summa amin. Ni ma ina da nawa ba da sau. Allah? Yes, ni kazan halinki. Wanda san musamman na miki special. Wow, baby ya yi kyau wallahi. Na gode baby, na ji daɗin kyautan nan. Baby na baki wannan zobe. Wow. Duk rintsi duk wuya ya kasance in kika kalla kina tunawa da ni. Kuma duk rintsi duk wuya babu rabuwa ni da ke na har abada. Baby, na ɗau alƙawari tsakanin ni da ni da kai. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada in Allah ya yi. Kai ba ka gani aikin soyayya. Kai ni fa abokina ni ma fa soyayyar nan na kusa shiganta ba. Ko Allah? Allah kai ba ka gani kalle shi fa yadda yake cikin farin ciki ba. Kai kallon ka kawai nake yi. Soyayya kuma ya tsara tuba. Kawai dai ina kyale ka ne dai amma soyayya ta biya. Kar dai ka ce min kai ka shiga soyayya ta banni. Ko dan sai na gaya maka ni da. Kai yanzu zamanin soyayyar nan sai na gaya maka. To yanzu dama ni kawai kun bar ni ne. A to wannan soyayya ai dole ni ma in shiga wannan farin ciki da yake ciki haka kalla fa. To shi kenan baby, na gode sosai, Allah ya bar ƙauna. Ni ma na gode, ina godiya sosai baby. Ko ya to mu je mu samu haɗu da su cewa. Okay darling, kamar murmushin su. Kaga na manta da kowa. Ya, idan kuwa. Gaba da soyayya ba dole ka manta da mu ba. To mu je mu bi sarakunan soyayya. Inda ni ma na kusa shiga. Allah ya fata ina baki labari lokacin muna ƙanana baban mu kullum bai da aiki sai sai adam plantain na ke tun bana son shi yanzu duk duniya banda plantain da wuce shi wanda to bai ƙara tsana shi ke zaki Zara wai lafiya tun da nake siyan plantain din nan na dawo na ga mutsin ki ya canja me ya faru ne tsakani fa da Allah mun zo lafiya kalau Halima Zara ina son shi wai plantain kike so ko kuma Zara lafiya? Halima, Zara, ina son ciwa. Wai da ma kace yake. Ya kuma ya iya kama. Ban taɓa tunanin zan ce wani ɗa namiji lokaci guda kamar haka. Zara, wani mai sa'a ne saurin sai ya zuciyar ƙawata waye shi. Kuma a ina yake Zara ko dai kin yi gamo ne ko kuma baki da lafiya to Halima Zara ban san ki ba ban sa ina zan ƙara ganin ki kuma ban taɓa ganin shi ba Zara ta yaya zaki fara soyayya da mutumin da baki san shi ba baki taɓa ganin shi ba baki san kuma a inda zaki ƙara ganin shi ba Zara taya. Zara, in dai san da nake miki gaskiya ne. Ban ƙara. Na yi kin ce san da kike mishi gaskiya ne. Happy lovers zai ƙawata. Wannan wani babban sa'a ne. Zara, ke ce a so? Kin shiga tarko. Tafiya gida ka zama dole a ko zan dan watsa ruwa in samu sauki kawata ta samu lafiya Salim ni fa na ga tun da muka dawo daga wurin Farida kana ta wani tunani kamar wani abu me faru Aboki na ka bari kawai na je na tsara wata ne a matsayin Farida ban sani ba Allah ma ya kiyaye bata yarfa ni a cikin kitabu a yau ne wallahi abun ya kwanta min a rashi sai na dawo na sosai wallahi ka ce ka tsaro wata kenan kafin ta farko ta zo ya kuka yi
matsala na sai ana maganar serious ka kawo maganar wasa. Kaman gaskiya na faɗa. Wato kaji ka tsara wata kafin ta farko ta zo. Ya? Mutumin nawa kenan. Har yanzu ne ba za ka shigo ba ne. Ba magana haka ba. Yanzu dai ba wannan masalin. Ka ce ka je ka tsara wata a matsayinta. To tunda ba ita bace ba. Me na za ka sa kanka damuwa kai kana ta tunani ka ƙi yin aiki. Ka ci gaba da tunani. Haba da Allah ka ci gaba da aikinka. Zai yawa ka zo da mutane ba su zo sun kawo aiki ka zo kai musu ka ci gaba da aiki. Haba. Ba ma lalle ne ku ƙara haɗuwa da ita ba. Tunda iyayo ne kuka haɗu. Haba ka ci gaba da aikinka. Malam. Allah ya sa. Amin. Ce ma wata damuwa ce ma fa ka tsaya kana wani. Ba wannan wani so ni dinki ma fa. Ka duba. Akwai kwastoma. Mu je mu yi sallah na ji kamar ana jiran sallah. Ko? Kuma fa haka ne. Lokaci. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Dodi na wani. Yawwa sun kuma. Kamar kun san ina da ishirin. Yau dodi. Ina kuɗin makaranta na da suke domin da aka kuɗin makaranta ba ka da su kore ni. Ba kuɗi yanzu. Idan da sun ce za ka kore ni. To ki bari yanzu idan an samu kuɗi. Ki gaba da makarantar ki bar makarantar ki. Idan da sun ce wannan da. Yasa na ce ba kuɗi sai an samu kuɗi za ki ci gaba da makaranta da Allah. In ce miki ba kuɗi kina daji. Bar nan da Allah. Idan da farin wanda ka za ka kore. Ina magana da wani. Yes. Kalau kamu masih makaranta ne ba a so ka sauki ne. Ki makaranta yaran mu sai makaranta waza da su. Babu san mai ba. Abin nan. Babu shi ne ka dawo da mu. To yau sai mu zuwa ma ya. Kuɗi ne ke so. Kuɗi na ne. Zan an so ɗinki. Ɗinki kuma? Kamar nawa haka? Ɗari biyar. Ɗari biyar. Sai ka ce wani kuɗin kirki kina na $500 to. Ta, za su sami kiya ofis ko famfin da zai sami ki? Tari a ofis. Idan an sami ki shi kenan? Ta. Shi kenan ki je za su sami ki. Babu na gode. Yawwa. Kuɗi ƴar lele nan masu amki ba wa zan saka mata. Salma? Aikin da na sa ki fa? Na gama ku. Abincin kuma fa? Ina kan yi. Me ya faru? Alhaji ne yake biya min kuɗin makaranta na kuma ga shi sati ne zuwa ga koma. Kuɗin makaranta ne kawai? Wuce ki je ki mun aiki na. Wuce ki je ki mun aiki. An jima ki biyo ni falo ki zo ki karɓi kuɗin makaranta. Maganar makarantanta. Wani makaranta? Alhaji yarinyar na maraina ce. Kuma amana ce a gurin mu Alhaji. Kuma amana ne a gurin ka Alhaji. Maganar makarantar yarinyar nan. Makaranta ta zai ko aiki? Aiki za ta yi ba makaranta za ta yi ba. A duba dai Alhaji. A duba me za a duba? Je ki biya mata makaranta ma. Je ki biya mata makaranta. Ba a biya mata. Alhaji Allah ya ci zuciyarka. Allah ya ci zuciyarka Alhaji. Makaranta. Talaka dole ne sai ta makaranta. Har ta zo aiki na gidan nan ko makarantar ta zai a gidan dama.
Korea da take zo kenan kina cikin namu iko. Okay, abubuwan na banza na mata nan ba. Ta zo ta ci gaba da aikin da aka sa ta a gida. Tunda ita marina ne ba dole sai ta makaranta ba. Yawwa. Na zo da kai. Kar ka ce min baka gane. Ha ba Zara, ko sallama babu. Ni dai ba wannan ba. Yanzu ka gama min. Na gama. A baki? Kin gaishe. Iko ya ma dan kwali ne ke. Ya dai ko? Ya yi ba da Bari in ɗauko miki ɗan kwali. Ya kamata in samu leda ba. ka bar shi kawai don sa a mota. Ni Zara gani in jawo shi, amma ni ba matsala ko. Abuwa bari in samu miki. Kin ce za ki sa a mota. Yayi Allah mutu zuciyar Zara, inda na miki ba daidai ba da. Ya wuce. To na gode. An tura. Okay, a wobe? To na gode. Yayi amma fa ya hakuri fa. Haka man kiya ba. Amma dai yayi ko? To muri na ja. Sai Allah ya kai mu. Alaikum salam. Salim. ne abokin. Ka shigo kenan. Wallahi. To barka dai. Ya gida? Lafiya lau Allah. Kuma ɗinkin da nake so in faka ne in gama kafin. Yanzu na ya kamata ai. Muna nan muna fafata. Kai, mutumi na ka ɓaro shegiyar kenan. Waya kuma? 14. Ai fa? Ba ta wuce wallahi takwas don waya ne yanzu ina ga ta kuce ta bari. Ina ga ta waye nisa amma dai takwas don wace za ka iya ajiya in tana nan. Za a iya kira. Kamar ma na san wannan fiskan. Kaya ba. Fuska. Allah na son gane. Da wahala gaskiya. Ka aje ka ci gaba da aikinka zai iya yiwuwa za a kira. Okay, bari in ajiye ma. Ka gama wayan ana kira. In kira? Wallahi gashi ana kira gashi. Ka daga mana kai ka ce ka san ka kusa wayan mai wayan ma ka daga ba damuwa daga. Hello? Hello? Okay, kin manta a nan shagon da kika amsa ɗinkin shi. Okay, a nan na barka kenan. Okay, don Allah ka yi haƙuri. Na riga na kawo gida, amma a ɗan kawo min da Allah ko da ba kai ba, ka sa wani ya kawo min. Okay, ba dama bari zan sa a kawo miki. Ka ba shi namba na, ko zan ci gaba da kiran wayan ba har su kawo. To na gode. San mutumi na ka dai ji aiki ya same ka. Kamar ya? Ta ce wai a kai mata wayan ko kuɗin mashin na ta baka. Mutumi na. Ya kamata ka kai mata. Kai da kace ka dan waye fuska. Zai iya yiwuwa ko akwai wani dan alaka mutumi na. Allah. Ai ni ma yana da ayyuka a yau. Kaga ni fa aikin nan fa da yake gani. Ranar Juma'a nan za a ce ke sa ba zan yi ba. Gaskiya ba zan iya zuwa ba. So
ka daure ka kai da kace ka waye ta zai iya yiwa akwai wani dan ba sai na dai ƙara fasa ba ka daure ka kai mutum ya tunda za ta mara kuɗi. To bari dai in taimaka ma. Za ka tafi ba? Ya za a yi? A dai sauri a da saboda akwai aikin mutane ka san ka. Wallahi ai sauri. Kuna na. A san dai sakon ki. Hello? Kana jina wane ne a jin? Oke, akwai bako da Allah. Ku buɗe mai gate ya shigo. Tashi kyan. Na gode. Salamu alaikum. Ajiya ina wuni? Dama kai ne? Sai an jima ajiya. A tsaya mana. Ina shiri ya bai zo da kanshi ba. Wallahi ayyuka ne ya mai yawa a shago shi ne ce kawo da kansa ma zai kawo. A nan garin kake? Hajiya nan gari. Sai an jima. Tsaya mana. Ya sunanka? Suna na sanin Hajiya. A nan garin kake? Hajiya. Ashe akwai abin da mai so yake so, sannan akwai abin da zuciya take tsoro. Ba ni so ki san hakan kanki na je bidar horo. Zana karata ki ba zana bari ta yowayo ba. Tun da san ki na fara to ki yarda mu jera. Ban aminta lalura ba za ta raban da ke. Labari zana baka kan ba na kaunata har abada ba ni ba Wallahi kike da yana da Allah. Wallahi kike da riya. Da Allah ya fi. Zara. gun Zara ku ci gaba da rayuwa. Zara zuwa wani ajiri. Haba sallo. Haba Farida sorry. Don Allah ta. Dan ai ta dariya Farida ko za ki ya gari. Farida ki ta mu ke. Allah ku da ya fada. Action. To ni dai a iya fahimta ta. Zara Da kaltira. wala tun da farko na san ba zan yi mai kyau ba. Tun daga farko ka gare ka zana nuna ƙaunarka da hannu na yi damƙewa. Wai emotion din ma shi ma ya bada matsala a. Wow, kana fasa mun kai ba. Amma Salim kai haƙuri. Amma ba shi kai haƙuri duk abin da ke fara bani. Sai kin fara tsara kin fara yabo na kin wani da shi. kyau. Ba shi kana da kyau bla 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 bla. Kaga tafiya ta. Ai ko zan ci uban bashi din na au. Zara bai kamata. Sannan akwai abin da zuciya take tsoro. Ba ni so ka san akan kanka na je bidar horo. Zana karata ka ba zana bari ta yawayo
ba ki kawo wayan ba kuma fa. Kuma me ne ka zo ba waya? Labari zana baki kan tsari soyayya na mita na shirya